فرش التراب يضمني وهو غطائي، حولي الرمال تلفني بل من ورائي، واللحد يحكي ظلمة. السلام عليكم. Kotor sallar Juma'a daga babban masallacin Ahlus Sunna dake garin Sakego, Rimu Local Government, Katsina State. Malam Abubakar Mai Kano, limamin masallacin kuma shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yada da'awar musulunci da bada tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗen ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wanda aka fi sani da UMDA, Katsina State, ya gabatar. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi. Amin. إلى من ظلم نفسه بالمعاصي، تذكر وقوفك أمام الله، فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي. أنواع مسلمي وعند مكسوراري وأنه هدو بعد العرب سيقا ما أنون انت أتقيتي أتشكين هرشان هوسا ساقول لك يتشكين هدو بر تناتر واني أكن نئمة تا يالي shine ƴaƴa madansu da kuma matansu, duk wanda Allah ta'ala ya azurta shi da ƴaƴa, to tabbas Allah ya masa ni'ima. To kuma akwai aikin da Allah ta'ala ya dora masa game da su waɗannan ƴaƴan. Wannan huduba za ta yi tattarwa ne akan wannan ni'ima ta ƴaƴa. Huduba ta farko bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta, annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai huduba take cewa ya ku bayan Allah yana daga cikin mafi girma kuma mafi muhimmancin abin da yake wajibi mu dinga tunatar da kawunan mu, shi shine abin nan da Allah mai girma da daukaka ya mana wasiyar sa a cikin alqur'ani mai girma. Allah ta'ala yake cewa: wa itta adana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ta'ala ya shelanta, Allah yake cewa: ka tuna lokacin da ubangijinka ya shela, shelar ita ce idan kun gode min akan ni'imar da nayi muku, to zan ƙara muku wata ni'imar, idan kau ba ku gode min ba kuka yi butulci, to kuma ku sani azabata tana da tsanani. Ashe kenan idan Allah ya maka ni'ima ana son ka gode masa, idan Allah ya maka ni'ima baka gode masa ba to kai butulci, to kuma Allah zai maka azaba. A wani wurin Allah ta'ala ya ce: fadhkuruni azkurukum, ku ambace ni, ni ma zan ambace ku, washkuruli, ku gode min in na muku ni'ima, wala takfurun, Allah ya ce kar ku yi min butulci ku ki yin godiya. Lalle ko shakka babu kyauta ta zurriya, musamman idan zuriyar nan ta kasance kyakkyawa wadda ta kunshi ƴaƴa mazansu da matansu, to lalle yana daga cikin babban ni'ima wadda Allah mai girma da ɗaukaka yakan yi wa ɗan adam, wanda wannan ni'ima ta cancanci a gode ma Allah mai girma da ɗaukaka godiya mai tarin yawa, ta cancanci a yaba ma Allah, a yaba Allah yabo na har abada. Saboda me? Saboda ƴaƴa da zuriya su ne abin burin kowane ɗan adam daga cikin mutane, kuma wannan buri na ɗan adam ne ya samu ƴaƴa da zuriya, haka abin yake tun lokacin da Allah ya duniya, to kuma haka abin zai kasance har duniya ta tashi. Saboda me? Ta hanyar ƴaƴa ne mutane suke ci gaba, ake rayuwa, ake al'umma take ci gaba. Shi yasa ya za ka ga kowace al'umma ƙoƙarinta ta sami ƴaƴa kuma ta rene su, yadda bayan su ba za ta zama yankakkiya ba. Wannan ne ya sanya lokacin da aka ɗaura aure tsakanin namiji da mace, to za ka ga waɗannan ma'aurata
suna roki suna roƙon Allah Allah ya ba su iyaya nagari shi ya sanya ma duk inda aka ga ma'aurata yana daga cikin addu'ar da ake musu a ce Allah ya ba ku zuriya kyakkyawa Allah ya ba ku zuriya dayyiba su waɗannan ma'auratan za ka ga suna sa ido kullun suna sa tsammanin samun haihuwa lokacin da aka ce sun samu kuma za ka ga ana ta bishara ana ta bishara ana ta fada ma ƴan uwa ana ta fada ma abokai wannan shine dabi'a ta dan adam haka Allah ta'ala ya halicci dan adam da ya halicce shi sai cusa mai son yaya duk mutum to za ka ga Allah ta'ala ya sanya mai son yaya sai dai idan ya karya wannan fitriya ta ubangiji da karfi da tsiya ya ce baya son yaya amma dai a tsarin yadda Allah ya halicci dan adam duk mutum to za ka ga yana son yaya mutunan nan ko komin yadda suka saba a jinsin su ko a launin jikin su ko a zamanin da suka rayu ko a garin da suke duk zamani tunanda na da da na yanzu da wanda zai zo nan gaba ana son yaya duk garin da kaje a duniyan nan za ka ga mutanen garin nan suna son yayan su haka bambancin yare Bahaushe yana son yaya Bayarabe Balarabe duk wata kabila da ka sani a duniya to Allah ta'ala ya halicce ta ya sanya mata son yaya wannan ne ya sanya za mu ga hatta annabawan Allah waɗanda Allah ya musu babban ni'ima ta annabtaka to a lokacin da Allah ya hana su yaya to duk da ni'imar annabtaka annabawan nan sukan samu damuwa su ta roƙon Allah Allah ya ba su yaya saboda me saboda ni'imar da ke cikin yaya ni'ima ce babba annabi Zakariya Allah maɗaukin sarki ya ƙara Allah ya ƙara masa aminci annabin Allah ne ya rayu Allah ta'ala ya nada shi ya zama annabi kaga din ni'ima Allah ta'ala ya kare mashi ita sai dai Allah bai ba shi haihuwa ba wannan ya sanya ma annabi Zakariya damuwa yayi ta roƙon Allah yayi ta roƙon Allah saboda me saboda muhimmanci da kuma girman ni'ima ta da Allah mai girma da daukaka ya ba mu labari a cikin Alkur'ani Allah ya ce hunalika da Zakariya rabba annabi Zakariya ya roƙi kira yi ubangijinsa yana addu'a kana yana cewa rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba yake cewa ya Allah ka azurta ni ka bani daga wurinka ya Allah kai min kyauta ta zurriya tayyiba innaka sami'ud du'a lalle kai Allah mai jin addu'a ne na bayinka in sun yi a cikin alqur'ani Allah ta'ala ya ƙara hakaito mana addu'ar annabi Zakariya annabi Zakariya yake cewa wa inni kittu al-mawaliya min wara'i ya ubangiji ina jin tsoron bayana ina jin tsoron abinda zan mutu in bari a bayana nazo nayi wa'azi na kira mutane zuwa ga addinin Allah to ina jin tsoron kar in mutu wannan da'awa ta tsaya dan haka ina buƙatar wanda zai gaje ni cikin wannan aikin sai ya ce wa kana timra'ati aqira sai dai kuma ya Allah ka san matata ba ta haihuwa dan almatar annabi Zakariya ba ta haihuwa amma duk da haka saboda muhimmancin da annabi Zakariya bai cire ransa daga samun da ba sai ya ce fa habli min ladunka waliyan ya Allah ka bani wani majibanci ka bani wani da daga wurinka yarifini wa yarif min ali yaqu wanda zai gaji wannan annabtaka ya ci gaba da karantar da mutane wanda zai gaji gidan annabi yaqub a annabtaka waj'alhu rabbi radiya ya Allah ka sanya shi kuma ya zama shiriyi sai Allah ta'ala ya karba mu annabi Zakariya Allah ya bashi da annabi Yahya to kaga annabawa ba kenan annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ma haka ne ya kasance ya tsufa amma bai da da sai dai kai shekara 120 a duniya amma ba a taba haihuwa a gidansa ba amma duk da haka nan shi ma ya dukufa ya ta roƙon Allah kuma Allah ta'ala ya bashi ƴaƴan kuma bayan ya kai shekara 120 a duniya wannan ya nuna mana kenan hatta annabawa suna me suna kwaɗan Allah ya basu ƴaƴa ashe ƴaƴa ni'ima ne kenan ya ku bayan Allah Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa shi ne yake bayar da kyautar ƴaƴa ga wanda ya so da haka su ƴaƴa ba sai da su ake ba a so ƴaƴa ba a so da
bayan da za ka samu da sai in Allah ya baka ni'ima ya baka kyautar da wannan shine abin da Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Al-Qur'ani Allah mai girma da daukaka yace lillahi mulku samawati wal ard mulkin samai da ƙasa duka na Allah ne Allah shine mai mulkin sama da ƙasa Allah shine mamallakin samai da ƙasa to sai Allah yace yakhluqu ma yasha yana halittar abin da yaso kuma Allah shine mai halitta shine yake halittar abin da yaso yahabu liman yasha inafa sai Allah yace wani Allah ta'ala yana mai kyauta ta yaya sai a bashi yaya mata zalla zaka samu wani a cikin mutane yayansa gaba ɗaya mata ne zaka samu wata a cikin mutane yayanta gaba ɗaya mata ne Allah ne yake wannan kyautar wa yahabu liman yasha'u dhukur wani kuma sai a hada mai maza kaga yayan shi gaba ɗaya maza ne bai da ɗaya mace ko ɗaya ko ga wata gata nan yayanta sun kai 10 amma gaba ɗayan su maza ne ba mace ko ɗaya kyauta ce daga Allah aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wani kuma in Allah ya so sai a hada masa maza a hada mishi mata sai ga yayan shi akwai maza akwai mata sai ga yayanta akwai maza akwai mata Allah ne yake bayar da wannan kyautar sai ce wa yaj'alu man yasha'u aqiman wanda kuma Allah ya ga dama sai ya hana shi yayan namiji ne ko mace sai ga yara yi shekarar shi 20 30 yana da aure amma kuma Allah ya bashi dan ba sai ga shekarar ta 30 40 50 a duniya amma Allah bai taba bata haihuwa ba kuma haka za ta koma bata haihuwa Allah ne yake haka wancan Allah ne ya bashi wannan kuma Allah ne bai bata ba saboda hikima ta Ubangiji ta'ala innahu alimun qadir lalle shi Allah ya kasance masani ne kuma mai iko ne ya ku bayan Allah a Al-Qur'ani ayoyi da dama sun zo wanda suke mana bayanin cewa lalle yaya ni'ima ne ni'ima ne a duniya sannan ni'ima ne kuma a gobe kiyama musamman idan yayan nan suka zama na ƙwarai suka zama yaya nagari to ni'ima ne Allah mai girma da daukaka yace almalu wal banuna zinatul hayatid dunya Allah yace da dukiya da yaya wannan duka ƙawaci ni'ima ce ta nan duniya dan haka dukiyarka za ta yi maka amfani a nan duniya ƴaƴanka za su amfane ka a nan duniya sai Allah ya ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala amma al baqiyatu saliha ayyuka na ibada wanda akai to su suka fi alkhairi saboda me su kuma a ranar lahira ne za su taimake ka ashe kun ga wannan ayar tana tabbatar mana da cewa ƴaƴa ni'ima ne daga cikin ni'imomin gidan duniya Allah mai girma da daukaka a wata ayar yace wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan Allah ta'ala shine ya sanya muku mata a cikin ku wanda za ku aura waja'ala lakum min azwajikum banina sai kuma Allah ya sanya muku yaya daga matan in kun yi aure sai ku samu yaya wa hafadatan in tafiya ce tafiya ma a samu jikoki warazaqakum min at-tayyibat bayan wannan kuma Allah shine wanda ya azurta ku da abubuwa masu daɗi kaga wannan ayar ita ma tana nuna mana yaya kyauta ce daga Allah kuma ni'ima ce ta Ubangiji wannan shine ƙarshen huduba ta farko huduba ta biyu take cewa bayan godiya ga Allah da salati ga fayyan halitta sai take cewa ya ku yan uwa musulmai mun ji cewa yaya ni'ima ne to bayan yaya kuma ni'ima ne kyauta ce Allah ya baka ni'ima ce Allah ya maka to idan kuma Allah ya baka wannan kyautar idan Allah ya baka wannan ni'imar to kuma da Allah ya baka to kuma yanzu ta juye ta koma amana dan haka yaya kuma amana ne kyauta ce ta Allah amma kuma amana ce Allah ya ba mu wannan ne ya sanya Al-Qur'ani mai girma ya dinga magana ga iyaye yaya amana ne yaya aiki ne Allah ta'ala ya dora ma iyaye dan haka a kula da wannan aiki Al-Qur'ani ya umarci iyaye a wurare da dama akan kulawa da ƴaƴansu da ba su tarbiyya da ladabtar da su da koya musu ibada da sauran al'amura na rayuwa da kuma na addini saboda muhimmancin wannan amanar sai da Allah ya ba iyaye wasiyya da ƴaƴansu kun kausan wasiyya abu ce mai nauyi
Allah mai girma da daukaka yace yusikumullahu fi auladikum, Ubangiji ta'ala yana muku wasiya ku iyaye, wasiyar game da ƴaƴanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan amana a fili irin nauyin da ke kan iyaye. Manzon Allah ya yi wannan bayanin a hadisin Abdullahi dan Umar. Manzon Allah yake cewa kullukum ra'in, gaba ɗayan ku masu kiwo ne, fa mas'ulun an ra'iyati, kuma ku abin tambaya ne gobe kiyama game da kiwon da Allah ya baku. Ko kai a nan duniya ka ba mutum kiwon akuya ko ragonka ko tunkiya, kawai sai ka kyale shi, dole wata rana sai ka ce ina akuyata, dole wata rana sai ka ce wani hali ragona yake ciki. To sai manzo Allah ya ce dukkaninku masu kiwo ne, ma'ana kowane ɗaya daga cikinmu akwai irin kiwon da Allah ya bashi. Sai ce to kuma Allah sai ya tambayi wannan kiwon, fa mas'ulun an ra'iyatihi, sai ya ce fal amiru alladhi 'alan nasi ra'in wa huwa mas'ulun anhum, shugaba wanda Allah ya shugabantar da shi akan wasu mutane mai kiwo ne, wani kiwo aka bashi wannan mutanen da suke karkashin sa. To kuma sai Allah ya tambaye shi gobe kiyama, mutane miliyan 4 ko miliyan 6 na jihar Katsina da na baka shugabancin su tsawon shekara 4 ko 8, ya ka rike wannan amana da na baka? Sai ya bayani mutane miliyan kaza na masarautarka da na baka amanar su a duniya, kai mun bayani ya ka rike su? Har a zo ga mai unguwa, mutane kaza na unguwarka ko kansila, mutane kaza na mazabarka, amanar da na baka ya ka rike su? Kaga wannan amana ce ita ma. Sai manzon Allah ya ce war rajul fi ahli baitihi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, to sai ya ce haka mai gida a gidansa shi ma amana ce. Kaga yaya sun shigo ciki, ƴaƴan nan maza da mata duk sun shigo ciki, mata sun shigo ciki. To su waɗannan Allah ta'ala, manzon Allah ya ce amana ne Allah ya baka. Kisa yana daga cikin wauta wani lokaci da muke, sai mutum ya danna amanar da ke ƙarƙashinsa, shi baya kallon wannan a matsayin amana, sai yana kallon amanar da aka ba wani. Wane bai cika amanarsa ba, wane yana zalunci, wane ya danna haƙƙin mutane? Amma shi fa ya manta cewa shi ma fa akwai irin wannan amanar, ko da ba ta kai ta wancan ba wanda ke a wuyansa. To ya tsaya mana ya kalli tashi, ya ga shin shi ya cika wannan amanar tashi ko bai cika ba. Manzo Allah ya ce haka ma matar aure a cikin gidan mijinta, ita ma mai kiwo ce, ashe kun ga ƴaƴa amana ne a wuyan uwa da mahaifi. Naka amanar ƴaƴa ta iyaye ce gabaki ɗaya, ba ta mahaifi bace ba shi kadai, ba kuma ta mahaifiya bace ba, a'a su biyu ake so su yi haɗin gwiwa, su haɗa ƙarfi da ƙarfe wuri guda, su tashi tsaye su rike wannan amanar, su ga cewa eh lalle sun bayar da haƙƙin wannan amanar, dan in Allah ya tsaida su gobe kiyama su iya ba Allah amsar da za su kwanci kansu, su iya ba Allah amsar da za su kwanci kansu a gobe kiyama. Ya ku bayan Allah, to yana daga cikin mun yi bayani a baya cewa ƴaƴan nan kyauta ce, baiwa ce ta Allah, ni'ima ce. Kuma mun yi bayani a baya cewa in Allah ya maka ni'ima ka gode. To lallai ƴaƴan nan da Allah ya bamu, ya zama wajibi mu gode ma Allah mai girma da ɗaukaka. Amma ya za ka gode ma Allah akan ƴaƴan da Allah ya baka? Shikenan kawai ka ce Allah na gode? A'a, yadda za ka gode ma Allah shine ka tashi tsaye ka yi da gaske wajen ganin cewa ka sabke nauyin da Allah ya ɗora maka na kulawa da su. Idan an ce kulawa da su nan, kaga ya haɗa da abin da ya shafi kulawa da ruhinsu da kuma kulawa da gangar jikinsu. In mun ce gangar jiki, shine duk abin da zai taimaka ma jikinsa ya rayu. Ka bashi abin da ya shafi abinci, abin da ya shafi tufafi, abin da ya shafi wurin zama, abin da ya shafi magani in baya lafiya, abin da ya shafi tufafin da zai sanya, da sauran buƙatu wanda gangar jiki take da buƙata na ta rayu. Ha kuma ka kula da shi a wajen abin da ya shafi ruhinsa. Shi kuma ruhi yana rayuwa ne da mi? Yana rayuwa da ilimi na addini, yana rayuwa da karatun Alƙur'ani. To sai ya zamanto ka rene shi, ka rene ɓangaren jikinsa, ka kuma rene ɓangaren ainihin ruhinsa. To ka tashi tsaye kaga cewa ka sabke wannan nauyin, to shine godiyar da za ka yi ma Allah mai girma da ɗaukaka.
shi ya sanya Allah mai girma da uka yake cewa ya ayyuhal ladina amanu ya ku masu imani ku anfusakum wa ahlikum nara Allah ya ce ya ku masu imani ku kare kanku daga wutar Allah sai ya ce wa anfus wa ahlikum da kuma na iyalanku da haka lokacin da aka ce mutum ya kiyaye kansa daga wuta to sai kuma Allah ya goya mashi da cewa da iyalansa da haka duk faɗitashin da zaka yi kaga cewa baka shiga wutar jahannama ba to ba kai kade zaka yi ma wannan ba kai kade zaka yi wannan kokarin ba a in kai naka to kuma ka tuna iyalanka ma Allah ta'ala ya goya maka su ya ce dole ka su ma ka kare su daga fada wannan wutar ya za ka kare su sai na aliyu Allah ya kara yarda da shi yace yadda za ka kare su shine allimuhum ka ba su ilimi ka ba su ilimi na addini ka ba su ilimi na rayuwa ko kai da kanka ka zauna ka ba su ko ka kai su wurin inda za su iya samun wannan ilimin duk daya ne in kana da lokaci kana da dama ka iya kuma ka zauna kai ka ba su ilimin da kanka idan baka iyawa ko baka da lokaci ka dauka ka kai wajen wanda shi zai iya ba su wannan to shine allimuhu sannan yace wa addibuhu sannan ka koya masa ladabi irin na addinin musulunci ladabban addinin musulunci suna da yawa addinin musulunci ya koya mana yadda ake cin abinci ka koya mai ladabin cin abinci in kaga ya sa hannu hau ka cire masa hannu hau ka ce da dama ake ci ka kana koya masa ladabi na musulunci in ya fara ci bai bismillah ba ka ce a ana yin bismillah ka ce bismillah sannan ka fara ci ka koya masa ladabin shiga ban daki in zaka shiga ban daki ka ce allahumma minne ka ce allahumma inni a'udhu bika minal khubus wal khaba'is ka shiga da kafar hagu in ka fito ka ce gufranaka ka fito da kafar dama duk waɗannan da dubba na kwanciya na dubba na cin abinci na dubba na shiga gida na dubba na fitowa daga gida haƙƙin iyaye ne su koya ma ƴaƴansu shine ku anfusakum wa ahlikum nara kamar yadda sayyidina aliyu Allah madaukin sarki ya ƙara masa yarda ya faɗa alhasan albasri shi kuma yake cewa muruhum bida'atin lahi yadda za ka kare shine ka umurce su da yi ma Allah da'a ka umurce su da yi ma Allah da'a ka umurce su su yi sallah ka umurce su su yi azumi in lokacin azumi ne ka umurce su su bar saban Allah wannan shine hanyar da za ka bi ka ainihin kare su daga fada wutar jahannama kamar yadda shi wannan malami alhasan albasri ya faɗa waɗansu malamai suka ce Allah mai girma da ɗaukaka a gobe kiyama zai fara tambayar iyaye ne kafin ya tambayi yaya don su ma yaya an ce su ma iyaye biyayya to kafin a ce ma yaya kun musu biyayya mahaifi shi za a fara tambaya ya ka rike shi wannan yaro naka ya ka rike waɗannan yaya naka ya kai musu tarbiya to iyaye su za a fara tambaya sai sun gama ma Allah bayani to sai kuma a ce ku kuma yaya ya kuke ma iyayenku kaga in ka kyautata mashi ka masa abin da ya kamata kai mashi ka sauke nauyin sa yanzu shi in ya tawaye maka kana da damar kai magana kenan idan kai ka zalunce shi baka kula da shi ba yadda ya kamata ka kula da shi baka bashi haƙoƙin sa ba ya za a kai claimin kuma kai kana da haƙi a wurin sa da haka iyaye ne za a fara tambaya sai in sun bayar da haƙoƙin iyayensu to sannan sai a tambayi iyaye ku kun bada amma idan baka bada ba to dama karke tunanin za a cire maka wani haƙi a wajen ɗanka saboda kai ne ka fara tozartar da haƙin sa kafin shi kuma ya zo ya ainihin tozartar da ainihin haƙin naka wannan shine abin da malamai suka faɗa saboda me suka ce domin duk inda Allah ya magana akan haƙoƙin ƴaƴa da iyayensu Allah yana fara ambaton haƙin iyaye ne sannan daga baya a zo a faɗi na ainihin su ƴaƴa din sun kawo ayoyi da dama wanda Allah ta'ala ya wannan bayanin misali Allah yana cewa la taqtulu auladukum khashyata imlaq kada ku kashe ƴaƴanku kaga sai aka fara da iyaye sannan Allah ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum sai aka fara da iyaye nan ma ba ainihin abin gaba to lura da wannan bayanin da ya gabata ƴan uwa musulmai idan muka kalli halin da muke ciki a yau to za mu ga da yawa daga cikin iyaye sai dai a ce Allah ya sauke za mu ga da yawa daga cikin iyaye sun yi watsi da wannan aiki da Allah ta'ala ya dora musu sun tozarta wannan amanar da Allah mai girma da ɗaukaka ya dora musu ta yaya ta yadda suka bar ƴaƴansu ba sa kulawa da tarbiyyarsu ba sa kulawa da ɗabi'unsu ba sa kulawa da ladabba na ƴaƴansu an wayi gari a yau iyaye da yawa
sun bar ƴaƴansu a hannun Turawa, suna ɗaukar tarbiyyarsu da halayensu da ɗabi'unsu daga wajen Turawa maƙiya addinin Allah. Ku kalli matasanmu a yau gani, mafi yawancin matasanmu ɗabi'unsu a yau daga wajen Turawa ne suke kallo. In ka kalli kayan da suke sanyawa, sai ga dressin ba irin na Turawa ne ake. Za ka ga yaro ya sanya wando rabi ƙasa, rabi ya sanya, rabi kuma bai sanya ba. Ba addini ne ya koyi wannan ba, a wajen Turawa ne aka kalli wannan. Ka ga yaro ya bar suma kansa, ya bar suma ta tare, shi ba mace ba, amma ya tare suma kamar mace, a wurin Turawa ne aka kalli. Ko ga yaro ya bar akaihu, ɗan musulmi, amma aka yi shiga ta nan ya bari, mahaifi ba zai iya ce masa ya yanke ba, mahaifi ba zai iya nuna masa cewa ba, addini ya nuna mana mu dinga yanke akaifinmu. To irin wannan sai aka waye gari da yawa daga cikin matasanmu, ɗabi'unsu da halayensu duk ba irin da musulunci ba ne ba, irin na Turawa ne. To wannan sakaci ne daga wajen iyaye, lallai wajibi ne mu farka daga wannan bacci da muke. Shi ya sanya a yau in kalli matasanmu za ka ga kamar hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kansu. Dan manzon Allah ne yake ce masahabbai, latattabi anna sunana man kana man qablakum shibran bi shibrin. Manzo Allah ya ce wallahi wani lokaci zai zo sai kun dinga koyi da makiyanku taki da taki, duk abin da suke sai kun yi, da sun daya kafar su, to ku ne za ku aza kafar ku a wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce saboda tsananin koyi da biyayya da kuke musu, inda za su je su shiga ramin damu. Kaga ramin damu ba zai daukar mutum ba, amma misali inda za su shiga, to dole sai musulmai suwa sun kutsa sun shiga wannan ramin damar. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, waɗannan maƙiyan namu kana nufin Yahudi da Nasara? Manzo Allah ya ce to suwa nake nufi in ba su ba? To kusan kana iya cewa an kai wannan mataki. Haka wajibi ne iyaye mu ƙara tashi tsaye, mu ƙara kulawa da tarbiyyar ƴaƴanmu, mu ƙara kulawa da wannan amanar, mu ƙara dagewa wajen ganin cewa mun sauke ainihin wannan amana da Allah subhanahu wataala ya ɗora mana. Kuma ita amanar yaro ba fowai da ya bana gaba ne ba, har ya mutu in dai kana da rai, ko ya yi aure yana nan ɗanka ne, kuma wannan amana tana nan a wuyanka. Daga ko yana da mata, in yi abin da ba daidai ba, kai ne fa ke da haƙƙin ka kirawo sa kai masa nasiha, kai ne za ka tsawata mashi, kai ne za ka yi masa faɗa. Ko ta yi aure ɗiyarka ce, har yanzu wuyar igiyar nan ta cewa ita ɗiyarka ce tana nan a wuyanka, ba da ka aurar da ita ba shikenan ka sauke haƙƙinta, a'a ai tana nan ɗiyarka ce, ko mun tsohon da ko shekara nawa za ta kai a duniya, ai za a ce ɗiyar wani ce. To ma damar kai ma kana da rai, haƙƙinka ne har yanzu ka ci gaba da kulawa da bata tarbiyya, ka ci gaba da kulawa da ganin cewa ta yi ma Allah da'a, ta bar abin da yake ba na daidai ba. Da haka wannan aiki ne wanda yake ja, wanda in dai Allah ta'ala ya raya ka, to sai kuma rabuwa ta raba. In kai ka rasu to shikenan aiki ya ƙare, in kuma ita riga ka rasuwa ko shi riga ka rasuwa, to Allah ta'ala ya san abin da kai aiki ya ƙare daga nan. Amma ma damar kana da rai, suna da rai, ko da ba gari ɗaya kuke ba, ko ina suke, to suna nan fa har yanzu ƴaƴanka ne, kuma sai Allah ya maka tambaya game da su. Da haka wajibi ne mu ƙara dagewa da kuma ainihin da himma wajen al'amarin da ya shafi ƴaƴanmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wa ansur ibadika al muwakkilin. Allahumma ati nufusina taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha أنت وليها ومولاها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الدائي إلى سبيله ورضوانه. اللهم صل عليه وسلم وعلى أصحابه وآله وعلى كل من اتبع سنته وسار على منواله. أما بعد عباد الله، فإن من أعظم وأهم ما يجب أن يذكر به أنفسنا وإياكم هو ما أوصانا به مليككم ومولاكم ثم لأزيدنكم
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال أيضا فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. وإن منها الذرية من الأبناء والبنات نعمة من الله تعالى يستحق عليها الشكر الكثير الجزيل والثناء الدائم، لأن الذرية أمل البشرية منذ وجدت وسيبقى كذلك حتى تقوم الساعة. للمحافظة على بقاء الجنس البشرية، وإن الأزواج يتدلؤون بسرعة عقب الزواج إلى الذرية الطيبة، ويرقبون العلامات الدالة على الإنجاب ويستبشرون بها حتى يحققوا رغبتهم ونقر أعينهم بالبنين والبنات. عباد الله، وهذه هي فطرتهم مهما اختلفت أجناسهم وألوانهم وأزمانهم وأماكنهم. قال تعالى على لسان سيدنا زكريا: هنالك دعا زكريا ربا، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. وقال تعالى على لسان زكريا أيضا: وإني خبت الموالي من ورائي وكانت امرأتي آقرا فهب لي من لدنك وليا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا. وإن هبة الأولاد من الله تعالى نص عليها القرآن الكريم وربطها بملك السماوات والأرض والتصرف فيهما كما يشاء. فقال تعالى: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء أقيما إنه عليم قدير. عباد الله، قد وردت الآيات الكثيرة التي تؤكد نعمة الله تعالى على البشرية بالذرية الصالحة الطيبة. فقال عز وجل: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. وقال تعالى: والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدا ورزقكم من الطيبات. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله المبعوث بالهدى والدين القويم. عباد الله، ثم إن الأولاد أمانة في أنق الوالدين، ولهذا يؤكد القرآن الكريم
ولهذا يؤكد القرآن الكريم هذا الشأن عند الوالدين فيعمرهم برعاية الأولاد ويوصيهم بالحفظ عليهم فيقول تعالى يوصيكم الله في أولادكم. وقد صرح رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذه الأمانة حيث يقول كلكم راع فمسؤول عن رعيته. فالأمير الذي على الناس راع وهو مسؤول عنهم، والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم، والمرأة راعية على بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنهم، والعبد راع على مال سيده وهو مسؤول عن ألا. فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. رواه البخاري. عباد الله، وإن من شكر نعمة الله عليكم فيهم أن تقوموا بما أوجب الله عليكم من رعايتهم وتأديبهم بأحسن الأخلاق والأعمال. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. قال الإمام علي رضي الله عنه أي علموهم وأدبوهم. وقال الحسن البصري مروهم بطاعة الله تعالى، مروهم بطاعة الله وألموهم الخير. قال بعض أهل العلم إن الله سبحانه وتعالى يسأل الوالد عن والده، يسأل الوالد عن ولده يوم القيامة قبل أن يسأل الولد عن والده. فوصية الله للآباء بأولادهم سابقة على وصية الأولاد بآبائهم. قال تعالى ولا تقتلوا أولادكم، ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. وقال تعالى يوصيكم الله في أولادكم. وبناء على هذه النصوص الواضحة الصريحة في مسؤولية الوالدين ندرك الإثم العظيم الذي يرتكبه بعض الوالدين في هذا الأمر. فإنهم يحملون تربية الأولاد ويتركونهم يعيشون بالأخلاق ويحذرون القيم ويتخلقون بآدات الغرب وتقاليده، ويصدق عليهم حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم لتتبعن سنن من قبلكم شبرا بشبر وزراء بزراء حتى لو سلكوا حجر دب لسلكتموه. قلنا يا رسول الله اليهود والنصارى، قال فمن. رواه البخاري. أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا. شيخ رسلنا فوي تيادة أورسلنا إذا تسامر مكو كما سلنا فوي ناسنر دا الأمة المسلمي تشيوا ذا إيا سامو كراتب تكن سلنا دا خطبو بي دانك تشوشي دا غمالا ميما سبن بينيا وندا ذا إيا سرين واتو كالوكو سورالو كيس أي أكاي انترنت وكما كوي دا اللوات انزوا كمبيوتا كو ويوين كنا سمارت فونس كمار أندرويد وتابس إنس آيباد لما سورا دكا مويو دومن سامو هكن سي أجر تبا بوم ويب سايت نسلنا فوي واتو سلنا فوي blogspot.com ko www.sunnahforyou.tk domin karin bayani ana iya kira ko sakon WhatsApp a 0902345501 ko sakon email a sunnahforyou@outlook.com ko a shafukan sada zumunta wato twitter.com/sunnahforyou ko facebook.com/sunnahforyou har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Tumblr, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukan mu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukan وندعنا الخير بعد. فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.